Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel na Arewa TikTokers. Channel ɗin da muke lalubo muku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Tsohon ɗan wasan Hausa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, Alhaji Umar Yaya Malumfashi Bankaura, wanda a fi sanin shi da Yakubu Kafin Gwamna a cikin shirin kwana 90, ya bayyana cewa yana matuƙar buƙatar addu'a a wajen al'umma Annabi saboda yanayin rashin lafiyar da yake ciki, wanda ya kai har an kwantar da shi tsawon lokaci a wani asibiti a garin Kano. A lokacin da wakilin mujallar fim ya samu labarin rashin lafiyar Yakubu Kafin Gwamna, ya garzaya gidan shi da ke angon Hotoro a garin Kano. A lokacin da wakilin mujallar fim ya je gidan Yakubu Kafin Gwamna bai same shi ba, daga can aka tura shi wani asibitin kuɗi mai suna Panacol Special Hospital da ke angon Hausawa kusa da masallacin Murtala, inda ya same shi a kwance magashiyan. Wakilin mujallar fim ya bayyana cewa da ƙyar ya gane Yakubu Kafin Gwamna saboda yadda rashin lafiyan ya ci ƙarfinsa ya zama kamar ba shi ba. Daga kwance a kan gadonsa na jinya, Yakubu Kafin Gwamna ya faɗa wakilin mujallar fim cewa, "Ka zo lokacin da ba zan samu damar da zan iya doguwar magana da kai ba saboda yadda nake yanzu, amma na gode da zuwanka wajena." Duk da haka ya ɗan yi bayanin cewa, "Na ɗau lokaci mai tsawo bani da lafiya domin tun a watan ƙaramin sallah nake cikin rashin lafiya, kuma dai ka ga yadda ka same ni, kuma ina fatan ku ci gaba da yi min addu'a, Allah shi ya san yadda zai da bayinsa." Wakilin mujallar fim ya bayyana cewa hakika duk wanda ya san Yakubu Kafin Gwamna idan ya gan shi yanzu sai ya tausaya masa domin yana cikin yanayi na buƙatar taimako. To muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, ya sa cuta ta zama kafara ne a gare shi.